Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So guys, barka da zuwa gidan wannan TV na Abubakar GPRS Online Tech. So cikin sauki muna so mu koyar da yadda mutum zai iya pinin wannan group din akan Telegram na shi ta yadda in yi shiga Telegram ba sai ya sha wahalar nema ba. A nan kuma muna sa abu da duka abubuwan da ke faruwa wannan. So kamar yadda nake muku bayani, ita wannan tasha za ta dinga ilmantar da mutane insha Allah game da harkar da shafi cryptocurrency da blockchain da dukkan wani abun da muke yin sa a wannan harka ta online. So dala kar a manta a dinga mana subscribing kuma a mana liking a share saboda yan uwa masu samu su gani. So kai tsaye za mu shiga cikin Telegram. So daga zaran ka shiga cikin Telegram naka za ka zo kawai sama nan kai searching blockchain dragons. So kamar yadda kuke gani daga zaran ka fara searching zai fito ba. So kamar yadda kuke gani gashi nan a sama gashi nan kamar haka. So in baka cikin group din kai tsaye kawai za ka shiga ciki, za ka ga alaman joining a ƙasa sai ka yi joining. In kuma kana ciki already